Masu kallon mu assalamu alaikum, barkanku da wuni da fatan kuna lafiya. Yau na zo muku da wata game mai suna Wrestling. Gaskiya game ɗin nan yana da matuƙar kyau, ya kamata ka mallake shi. Game ɗin nan sun tsara shi yana da matuƙar kyau sosai. Idan kana wasan shi zaka ga robot ɗin kamar mutanen gaskiya ne. To dan uwa, idan kai sabon zuwa ne a wannan channel ɗina mai suna Gametic Channel, da ka taimaka ka taɓa min alamar subscribe a haka, sai ka taɓa alamar ƙararrawa da na yi sabon video za a dinga sanar da kai. Idan ka kalla bidiyon nan da ka taimaka ka taɓa mar alamar like a haka, za ka iya ka yi mana comment, kuma za ka iya share mana bidiyon mu a WhatsApp, Instagram, Twitter da sauransu. To mu je kan darasin. To kana buƙatar wa'annan application nan guda biyu ɗin nan, ga su nan. Wannan application nan guda biyu kana buƙatar su, wannan application nan. To zan aje muku link ɗin su a description na bidiyon nan, kuma zan aje muku link ɗin game shi ma a description na bidiyon nan. Sun zama guda uku, amma game ɗin na aje link ɗinta na sashi a WhatsApp group ɗina. Gashi nan, idan kun lura shine wannan, gashi nan shine wannan. Idan kana buƙata kawai zaka zo ka taɓa shi. Bayan ka taɓa shi, to gashi fiskan da zai nuna ma kenan. Sai ka zo ka taɓa download a haka. Bayan ka taɓa download, sai ka zo ka taɓa alaman nan gurin download haka. To gashi bari in nuna muku. Gashi nan ya fara yin downloading, amma ni ina da game ɗin kawai zai yankar. Sai in fita, za ku fita haka, sai ku zo ku shiga wannan application nan. Gashi wannan application wannan. Bayan kun shiga haka, sai ku nema folder downloading. To gashi nan folder downloading, gashi nan. Sai ku taɓa shi, za ku ƙara shiga, sai ku nema folder downloading. To gashi nan shine wannan gashi nan. Idan kun lura, sai ka zo ka taɓa a kai. Bayan ka taɓa shi, sai ka je ƙasa ka nema link ɗin na game. To gashi nan link ɗin game, gashi nan. Sai ka zo ka taɓa shi haka, sai ka zo ka taɓa alaman nan. Gashi alaman nan za ka taɓa. To bayan ka taɓa shi, sai ka zo ka cike shi haka, sai ka taɓa shi ta nan. To gashi nan yana installing. Za ku jira shi kaɗai ya gama installing. To idan kun lura ya gama installing, bayan ya gama installing, sai ka je nan gurin, ko ka je gurin, zaka ga link ɗayan zai canju. Gashi nan a nan gurin, gashi haka. To bayan ya nuna ma alaman nan, sai ka zo ka taɓa shi haka. Bayan ka taɓa shi, sai ka zo ka taɓa alaman nan, sai ka zo ka cike shi, sai ka zo ka taɓa alaman nan. To gashi PS game, gashi kamar misalin game ɗin yana tafiya wancan ɗayan application ɗin. To gashi nan yana loading. Saura kaɗai ya gama loading. To gashi haka ya gama loading. Sai ka fito daga wannan application ɗin, sai ka zo ka ƙara shiga wannan application nan, PS wannan. Bayan ka shige shi haka, zai nuna ma fuskan nan. Sai ka zo ka taɓa nan.
To ga game ɗin idan kun lura gashi nan. Sai ka zo ka shiga game ɗin. Gashi nan dai game har yanzu bai fara ba. To gashi sai ka zo ka danna X, sai ka ƙara danna X a nan, sai ka zo ka danna X. To gashi a nan za su tambaye ka wani mutum kake so. To sai ka zaɓa mutum, gashi Romaras. To ɗayan mutumin da zai yi wasa da kai kuma shi ma za ka zaɓa. Undertaker. To ɗan uwa, a nan ne mun kawo ƙarshen bidiyon nan. Zaka iya ka gaya mana ra'ayinka a comment ɗin bidiyon nan. Mun gode.